Easy boy recording. To babu mai yi idan ba Allah hali ba, kuma babu mai sa'a sauka in ba shi ba. mai baka ke baka kuma bai goren hintawa. Towa za ka roƙa ka ƙara in ba shi ba. Mun kware da roƙo Allah mu kai ma, Dan shi ne ka jinƙan bawan sanan ma. ramar ce dai gana mu girma. Ga wasu ba su kauna su ga mun yi girma. Auta sagaita karka hana su barci, In kai kawo barne dan ba na habaici. wa za ka mara kuma wannan azanci. Gasali da gatsa tsangwama na wuce na hauro katanga. Ashe komai na da lokaci ne, kamata gobe kamata jarmai. Ni kawo na ce rabai ke min komai, ya dinga kira na har karin mai mai. Ashe komai na da lokaci ne, kamata gobe kamata jarmai. Ni auta rabbi nake rubi komai komai. A dinga kira na a dinga mai a dinga mai. Ribar haƙuri ce mun ka gani, mu faɗi a biya mu bai ma wani. Sauyi ya biyo mu cikin katari bambance ko ina da ina. A cikin wannan dare dai ta bi dukkanin masu zalunci da cutar da mata, wato masu cin zarafin nasu, ta bi duk ta musu azaba daidai da yadda suka aikata. Cikin garin Gora ga baki ɗaya ya rikide a wannan dare, ko ina kana jin ihu da ƙara domin azabtar da su da ta yi ba ƙaƙƙautawa, bisa cin zarafin mata da suka riƙa yi babu ji ba gani, babu kuma tausayawa. Hakan dai ya sa garin wasu sun tsere, wasu kuma sun nemi gafara, wasu kuma ta karkashe su, yayin da ta kawo sauyi daga halin kama karya da ake yi wa mata da cin zarafin da ake musu a cikin wannan gari na Gora, ta samun musu farin ciki mai ɗorewa. Bayan ta gama dukkanin abin da ya kamata kafin ta koma garin nasu, sai da ta kafa wata alama da ke nuna cewa ta zo ta yi yaƙi, wato ta yaƙi rashin adalci a cikin wannan gari, yayin da ta bar wata alama ta haske a cikin tsakiyar garin ta kafa, domin duk wanda ya yi yunkurin aikata wannan abu za ta ji kuma za ta ji a jikinta, yayin da za ta dawo ta ɗauki hukunci daidai da abin da suka ƙara aikatawa. Daga wannan lokaci dai mata na garin suka sami 'yanci, wato suka